alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamar yadda na yi alkawarta, zan kawo muku bidiyo yadda za ku yi amfani da GT card, Go Money da kuma Starlink ku ci dalar ku 100 na kan Starlink, 20 na kan Go Money da kuma 20 na GT. So kamar yadda muka saba, za ka zo nan sai ka yi searching Start Select. Bayan ka yi searching Start Select, zai kawo maka wannan zaɓin wanda in ka kula a nan ya nuna United Arab ne. So sai ka yi wannan. Bayan kun gama wato register komai ya zamanto successful intact, za ka yi amfani da shi. Kawai abin da za ka yi sai ka zo nan zaɓin farko gift card, kana taɓa shi sai ka zo iTunes, sai ka taɓa shi App Store and iTunes, sai ka taɓa shi. Tun ɗazu nake kokarin in yi bidiyon amma network ɗin ya hana ni. So nan baka da matsala, in har nan yana nuna ma United Arab ne baka da matsala da shi. Abu na biyu kuma ka kula shi ma da nan ya zamanto United Arab AE ne. So masu GT nan za ku yi purchasing, za ku siya daga guda 70, wanda misali in ka taɓa shi haka, so kana taɓa shi haka zai baka adadin, zai ce guda nawa kake so, kawai sai ka danna 70. Wannan masu Go Money kenan, masu GT da Go Money. So idan kuma wannan ne da kai Starlink ne, sai ka danna 250 ko 350 ka ci limit naka gaba ɗaya. 350 sai ka cinye limit naka gaba ɗaya, sai ka danna buy. Kana danna buy, abinda zai baka shine zai baka zaɓuɓɓuka na sai ka zo nan continue checkout. Bayan ka zo nan bari in yi login na details nawa. To na yi login na email nawa. To in ka taɓa abinda zai kawo ka nan. Bayan ya kawo ka nan ga credit, kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi za ka sa lambobin katinka, ka sa expiring date naka da wannan duka hanya. To kana dannawa zai kai ka wajen da za ka yi payment. So abin da nake so in ƙara tunatar da mutane shine ya zamanto da Allah 250 da kuma 100, wato a raba shi 250 da 100. In ma da hali a yi 100 guda uku. In ma da hali a yi 100 guda uku, ko kuma in ce a yi 100 guda biyu da 51. So muna sayan sa, an kai purchase nashi za ka yi contact nama a wannan number mai zai 07084493683 07084493683. Mun gode. Ga wanda kuma bai fahimta ba to zai iya tuntuɓar mu a number da muka faɗa. Muna sayan float pound, sannan kuma muna sayan Astro Pay voucher. To mun gode.